Wakokin mu. Wa yake maka auru wannan santalar mata baka fada mu ba. Shigo kirayuwa ta kika sace kyau kaman ni. Lokaci yan har zai zo maka bayan mani sai ka shirya. Kama dukkan jariri ya zuwa ka to kakkarfa. Da dan canji kamar ka zo ka kaso ka jamana aji. Jamana aji. I told you that I'll always hold you. You were not like this before, just bring back the old you. A ci gaba da kallon tashar mu. Mama Africa Hausa. Tasha 272. DSTV Africa. Connecting your world.